kamar Allah Mustapha ina wani bayan ka kamar Allah Mustapha ina wani bayan ka Kadiran mamuridan ilahu roƙonka nake duk bukatu in na kira ka karɓar su kake karaban dama a cikin yaban nan da nake in faɗa wa halitta gwanin ka ƙaunar mu yake kai salati Allah ga shugabawan yake wanda ƙaunarsa a zuciyar mu ita muka rike sa iyalai na gidansa rabu roƙonka nake har sahabbansa makiyinsu dan hudda yake kamar Allah Mustapha ina wani bayan ka Baba Sidi mu je dan halak yana bayan ka kai ka koyar mu akan batun mu so kakanka mun rike san Mahmudi ya zamo mana harka rabu kara maka dan faɗi har ƙarshen ka ya fasihal lisan da sallama na nufoka ya karimal kurama'i assalamu alaika ya sharifal shurafa'i assalamu alaika ya nabiyar sattar assalamu alaika ya taqiyar lazil jamal salamu alaika ya munawwar jawad assalamu alaika ya sirajan munir imamuna labbaika anta mahi zunubi ajika dole a barka kamar Allah Mustapha ina wani bayan ka ya Rasulallah san ka ne a yau ya zumo ni zan yaba maka ko makiyanka za su guje ni ba ni jin tsoro ko a so ni ko ku a ni dan uban mutum to ya ni in ka so ni kafi karfin ilimi ya san ka ya matalubu banda Allah waye ya san ka tabbas babu wanka zancen na zaburar da dan babu mun sani babu kwatankwacin ka bin matsayin ka kamar Allah Mustapha ina wani bayan ka kowa in har ana batun mamubu haka ne taken tawagar mu yan ahbabu inda annabi a wurin ku ce da su wani babu malami ne ko shehi za a gan shi da aibu abdalin shawayin ilahu ka bunkasa tun ɗabi'un ka kadai sukan saka ni da gasa wanda ke jin baka kai ba dan siya sunansa wanda ke son ka ubangiji yana gunarsa kamar Allah Mustapha ina wani bayan ka kamar Allah ne ta yaya za a iso shi shi kadai ne Allah ya bashi kaf sunan shi kana ya bashi dukkanin sufofi nashi kana shi ne Allah yake yaban mabiyan shi jin mukamin ka kadai yakan saka ni sururi tun da kai ɗaya ne tarnakin siya zulkairi dan halag dai kan matsayin ka bai inkari wanda yayi dacen san ka ya wucewa gori kamar Allah Mustapha ina wani bayan ka kai ta ya kaji wannan gwanin yana da mutunci tunda shi ne ya tsayar da duk halin zalunci babu shakka shi ne ya tabbatar adalci wanda ke ja da isarsa ya bude iskanci hanya gano ka wasili ya kasa malami dan iliminsa ya gwada ya kasa arifai ma suka ce ku ji shi ba masaninsa mai mukamin kura martaba ina na biyunsa kamar Allah Mustapha ina wani bayan ka kamar Allah al'aminu kai na daban ne ko a girma na gane mai gida ƙarshe ne kun mutunci na fahimci shugaba ƙarshe ne ko tsiya ta san annabinmu shi na daban ne mai aliyu da jafar ubangidan hassanu mai zubairu da khalid ubangidan usmanu mai sadiqul akbar a lafiya mubidu kai Allah ki wa lagabi da siran kaunu kamar Allah Mustapha ina wani bayan ka tafiyar ta canza a yau batun na maza ne kai rago kauce nan a yau batun na maza ne sallaman mu a cikin batun ma'aiki mu ne babu kowa in har nabi ya zo haka ne sannu jaddila sanai ne ka iya wa ilahu kai kama kura kuffar suke ta neman sulhu ka rufe musu kofa a lafiya mai fita kai ka tarwatsa gunki
gunkin su sha zaman ka salamu. Gagamar Allah Mustapha ina wani bayan ka. da Allah waye yake shirin yin magana ran da Allah zai tafka tambaya ikiwana babu mai amsawa na karkare zance na sai ma'aiki to wai ina kamar manzona Shi yake hana bayi sire na algayyumu dan sane ba muka gane rabbi ne yayyo mu banda shi wa kaji rabbu ya kira tsiran mu banda shi wa kaji rabbu ya kira